Lafiya. Kalau yauwa aiki da godiya aiki. Masha Allah. Masha Allah. Yau wahaladuna ina fatan dai ka je ka iya irin rawan da Adam A. Zango ya yi a fim ɗin nan. Ƙwarai ma kuwa. Ai, ni zan cinye gasar rawan. Ni fa ba zan bi bayan kowa a cikin ku ba, kawai duk wanda ya iya rawa tsakanin ku ko kai ko shi zan zaɓa, shi ne mijin da nake so zan aura. Ya ma ƙari so ai. Ni ba wanda zan zaɓa a cikin ku, wanda ya iya rawa shi ne mijin da nake so kuma wanda zan aura. Ko a sa mana, a sa a kunna kawai. To a saka mana, a saka mana, ni ne zan cinye ai. Ni zan fara kenan. Fara ko? Na bai. Wai da kore Hudawa ne. Assalamu alaikum jama'a, sunana Sadiq Muhammad wanda aka fi sani da Sadiq MD. Muna mai tallata muku wannan ayyuka da muke fama da shi muke yi. Akwai comedies da muke yi mai suna rikita-rikita, sa'annan akwai aiki da muke yi mai suna rigar aro. Kafin fitowar kowace aiki namu, za mu so ku san YouTube ɗin da muke amfani da shi, sabida hali na gurgurbi. Sabida akwai mutanen da suke ɗaukan aiki ba za su ba su ɗaura a YouTube ɗinsu. So wannan aiki a iya YouTube channel mai suna a iya shi kaɗai ne za ka samu rikita-rikita. Bacin haka, fim ɗin da muke ɗauke da shi mai suna rigar aro, shi ma a iya wannan ne za ku iya samu ku kalla. Salamu alaikum. Da Allah ku danna mana subscribing, sa'annan ku danna mana alamar ƙararrawa, ta inda za ku na samun sababbin fina-finai idan muka ɗaura, haɗe da comedies na rikita-rikita. Kowane wata mun muku alƙawarin za mu na sake muku comedy ƙwaya ɗaya in Allah ya yarda. Shi kuma aiki da muke na rigar aro kowane sati ne, amma ba mu yi creating time ɗin da za mu fara sake shi ba, sakamakon ayyuka da muke yi na editing. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.